aikin banza aikin wofi rayuwa ta duniya da halin da kaga cika ka gode ma Allah yanzu ka duba duk safiyar yau har yanzu ban samu abin da na karya ba aikin ma da zaka yi ka samu kwabo da naira 10 da kauna hankali da zama da zaka kaci amma abin ya gagara dan ba su kan da nake bi yanzu na abu da inda da sai gida mun bashi na je naira kai ban samu ba yanzu ga mai dan wake na kala biyu da shi abin da na mutu shekara 10 ina sha ikon Allah idan baka ci buɗe ubanka ba Allah ɗin dan uwa kai kai dan uwa yanzu kai da buɗe ubanka me na zuwa a ce ayi abubuwa bai so ya kaki saboda Allah da annabi ga bakin ciki da na sani da in na biyo ta kwanan nan sheke nike a ce wai Ali ciyaman Ali shekara na 10 a nan wai a ce ko hankici ba sake ba wai ciyaman Ali wai ya sai gida wallahi kai ka fara samun matsala wallahi ka fara samun matsala yanzu shekara nawa ne daban da mu haɗu da kai to yanzu da ka tafi neman kuɗi yanzu da ka je neman kuɗin wani mai ka samu in banda wannan tsinan namurin da ka dawo da shi wallahi kuma ba abin da muke ci kullum sai dai mu ci ayaba da gwaba mu kwanta ta kai mun kwanaki da na kira ka a salula ta kai mun da ka je Lagos ta kai mun ba abin da baka samu to yanzu ina kake in dai magana siya man Ali ne ka kwantar da hankalinka saboda Allah ai in ya san wata bai san wata ba yawwa mu ne ɗan iskan gari mu muka san gari ya san haka nake son zama da kai a'a tsakanin ni da kai abin da nake so da kai za a yi da shi kawo kunnen ka kawai a'a shi kenan ba kuwa abin da ya kamata a yi kenan abin da nake so da kai ba zama ya kamata mu yi ba tashi za mu yi wa fuskanci zuwa waje abin da ya kamata mu yi kenan yawwa tashi mu tai nan za ka bashi a nan zan bashi mana to kuma kada yara su zo garin wargi da shi ya ci dan wani kaki kare kina maka kawai bari wanda ya kama shi ni da wani ne ka tun kafin ka rasu mai yin hasada ka daina tun kafin ka rasu in ka mutu ba ka daina ba kana cikin gadare in ka mutu ba ka daina ba kana cikin hawiya man sha yanzu magani yanzu sai bo kanya gobe da nisa kaji kamar ana guni ba dai kan aljani muka taka ba ko shigo a hankali a hankali mu koma mana a'a ai watan da kace mu zo sai mun kai ai ni ko tun da kace mu zo sai mun kai ko ya mutu ko ya haukace ni cikin biyu ai daya ko ya mutu ko ya haukace yawwa salamu alaikum kana ina gani taho ahuwan ku da masu guri ahuwan ku da masu guri la ilaha illallah ku ce ganin ba ku ce ganin ku ba daya idan ba zai yi ba a'a ai tunda muka zo alamun tana kusa kenan tana kusa alamun tana kusa ikon Allah ikon gaske tana kusa ikon Allah ga ta nan fa ya kake ne muka ka da ai ka san ba sanin halin ikon Allah sannin ku da zuwa ai maka warga da to kai la ka balla ka ikon Allah ikon gaske in an ce ka yi daidai sai ya jiransa bai so hakan ba dukkanin aikin alkhairi ba zai so a ce kai ba dan adam idan haka aka sosai shi da yi bayani yau kai bayani ka gaya mata zai yi bayani a kai din za ka yi bayani ni ne zan yi bayani me wa sunan shi ma Ali yawa abokina ne muka zo nan garin shekara ta 10 ya bani da wasa da biri wai yau ya sai gida bokan yawo ya sai gida ina bakin cikin gidan nan ni a kashe min shi kawai a huta kuma bayan gidan ma ya sai motoci ya sai gonakai ya sai awakai kana so ka fara cewa kuna tare da shi abokin kare amana ta amananka yana cin amanata yana ci shege gashin baki ya sai mota ya sai mota ya sai gida ya sai haka akai kaji ba
sai ya zo ya shiru da gashin baki kamar wutsiyar raƙumi ka gani ba kashe shi za'a ba a dala hanta shi dakata samu ba ka magani ta kana ji na to za mu ba ka magani ta me kake so yi mishi a haukata shi bai da hankali ya bi daji kawai ya bar garin kawai mallaki kayan nan to kana ji na idan ka tana sunan sauku wani abu muka gani ya wuce mai dogon baki mai kudi haka a sama ya wuce yanzu nan ko ba ku san daji da kun shigo bare wani daji ne yo Allah wannan sunan dajin shi ne dajin kare kukanka nan ne gobe da nisa ba zan mai kukan ba na fasa wallahi na fasa kukan wallahi na fasa idan ka kira sunan shi na biyu ya amsa shi zai haukata an gama bokanya amma idan ka kira sunansa har sau uku bai amsa ba kai da ka haukace ni zan haukace ai abin nan kai da Allah kai da abokin gaba bai da kadan wallahi gare ko mutuwa ne ka je ne Allah gare ko mutuwa ne na yadda shikenan wargaja da ikon Allah ikon gaske to kun ga wannan a shi din abin da nake so da kai idan ka je gurin haraban gidansa ka fara cin wannan abaci ka kana kiran wargajaja kafin ya sallama kenan langaba ba so uku da ka ci an gama kafin ka kira sunan shi an gama bokanya kana samu kuskure ba za a samu ba kana samu kuskure ba za a samu ba tash shikenan mun baki lafiya mun baki lafiya to zan baka anan saboda haka da Allah yadda aka dara maka abin nan ka bi abin nan daki ai kamar yadda saboda haka kaga gidan ga can to wannan gidan kwano yawa mai dan kwanon na ganshi to gidan kenan ai ko yau sai ya yawa gidan kenan saboda haka duk abin da ya kamata ka tsaya kai shi ni ma na fi so a ce ka samu komai na rayuwa kaga miya ta kullun na rika ci da dan naman kaji da dan taba hinna mu zo gari tare ni ban yi ba sai wasa da biri kai kamar har da gida jikatan gida ko kai ba ma ta gida ba wai har da ma mota ya saya da mota da gonakai da raban gonakan garin nan nashi ni ga dan iska to ba zai yi ba to saboda haka na maka lafiya dan je gida ni ma kai abinci fa ne gida na dan mai daki na tana tattara jira madalla yin hasada ka daina tun kafin ka rasu mai yin hasada ka daina tun kafin ka rasu wani gajin wargazaza shelima ma don Allah dan kutu wani gajin wargazaza sai dai ka bi daji dan kutu wani gajin wargazaza haka boka ta ce shelima ma hasada ka daina tun kafin ka rasu ina bakin ciki ya ma a gidan wasa gidan da ka daina tun kafin ka rasu ai na san yanzu yana ciki tunda boka ya ce min da nayi sallama ya amsa to hauka cewa zai sai dai kuma in ba a same shi bane yace ni ne zan kai dan Allah na tarba wallahi yana ciki ma salamu alaikum hasada ka daina tun kafin ka salamu rasu alaikum cewa Ali na ciki baya ciki ya fita ya fita kaji ya fita ba my God. a'a wallahi ya fita ni na san ya fita amuran
Ya fita. Ni na gaya maka ya fita. Ya fita. Oh. Isan Allah. Kari danjan. Ya fita. Oh. Ya fita ya fita. Ya fita. Ba ya ɗauko min wannan ne. Ba ya ɗauko min. Oh my God. Kai. Ya fita. Wallahi ya fita. Ya fita. Ya fita. Ikon Allah ya fita. Wallahi ya fita. Aji ina gari sa. Ya fita. Kai Ya fita. Kun ba kuwa. kai Ya fita. Ya fita. Wallahi ya fita. jama'a taimaka min jama'a Ya fita. a taimaka min jama'a a taimaka min Ya fita. a taimaka min jama'a Ya fita. Wallahi ya fita. Har guda. Kun ba kuwa. taimaka min Wallahi ya dan fita. uwana ne Ga ya san dan uwana ne Alƙur'an dan uwana ne subhanallah dan uwana ne dan uwana ne ya fita. dan uwana ne Ya fita. yawa kwaje shi kwaje shi yanzu nan na gaishe a nan wajen fa yanzu nan Ya fita. a same wanda a same wanda Da ce ku kama. a same wanda a same wanda Ya fita ga can. ai mai addu'a Ya ame adda. Kurike shi. Wallahi kurike shi. Kurike shi ya fita. ya fita Oh my God. Ali? na'am Ali? na'am Ali ba kawo kace ba? a'a kai ne ka hauka ce addu'a ake ma yanzu Ai na. a'a mai yin hasada ka daina tun kafin ka rasu mai yin hasada ka daina tun kafin ka rasu in ka mutu baka daina baka na cikin garare in ka mutu baka daina baka na cikin hawiya